Yara tsaya mana. Yaro hungo. Dan gida harira ne wannan ko? To an kaje ka gaishe ta. Allah ji kan babanka. Allah bar za. Amin woga. Allah kiyaye Allah bar za. Yawa. Na san kana da goyin kasuwa Allah bar za. Allah ya muku albarka kai hungo kai hungo. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka yara ni akan mai doya. Ba abin da ba zan yi ba wallahi talla. A saki mi gasheshe. Sallama. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ka ji mai goshin kasuwa. Daɗi na da kai goshin kasuwa. Har ka siyar? Wallahi oga na hadu da masoya ne. Masoya na me kuma? Na mai doya. Kuma sai ne? Ai tun da na ɗauki kifi na sai soyayyen kifi a sai gayayyen kifi. Sai na ji yara suna baro mai kifi sai mai doya. Na ce iya ni ko irin ga raba kifin da ɗaya bayan ɗaya kar ka ga yara. A da abin da na kaji an ce yara suna yawan magana a kai to akwai nasara a cikinta. To yanzu ina kudin? Kudi suna kun masoya. Masoya kawai ka raba musu. To kake ni yanzu an kace sai mai doya ai gyati mata ma zan iya kyautar ta. Inna Allah rajuna. Wallahi shine in dauki kifin ni ko irin. Yanzu ka je ka nemo mun kudi na duk inda yake. Duk inda yake ka je ka nemo mun kudi na. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Me yake faruwa ne haka? Kaya na dora mas. Kifi yana je siyar. Wai ya dawo ya biya masoya. Wani masoyan karabawa? Na mai doya. An da kan mai doya ne ka je ka taraba musu. Nawa ne kuɗin kifin naka? Naira 10,000 ne kudi na. Kar ka samu damuwa ka daina kuka. Ai mai doya ya gama komai tunda kace mai doya ne zan biya. Zan biya. Ba shi kuɗinsa gashi. Ka mai kuɗinsa. Tunda kan mai doya ne neman da kudinsa ni ma na yi sadakar jariya a biya masoyan saboda mai doyan Nasarawa sai mai doya zai gwamna kwarai akai magana gaskiya ya zo ya rike gwamna namu zai kore sakarai mai doya muke gaskiya dukan ƙuri'un al'umma